'Yan bindiga sun ƙara sako manoma a gaba, inda suka yanka musu harajin girbi Naira 50,000 kan kowace eka. A Kano da Katsina, manoma na fuskantar barazana idan suka ƙi biyan kuɗin, ya haɗa da lalata musu amfanin gona da kai musu munanan hare-hare. Wannan dai yana zuwa ne yayin da gwamnatin jihar Katsina ta kammala shirin sakin mutane 70 da ake zargi da alaƙa da 'yan bindiga. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke aiki a wasu sassan jihohin Kano da Katsina na tilastawa manoma biyan harajin noma kafin girbin amfanin gonakinsu. A yanzu haka 'yan ta'addan na karɓar Naira 50,000 kan kowace eka daga manoman rake, lamarin da ya shafi harkar noman masara. Jaridar The Guardian ta wallafa cewa ana zargin cewa waɗannan ƙungiyoyi sun kafa wata hanya ta mulki mai zaman kansa a muhimman dazuzzuka a yankin. Rahotanni sun tabbatar da cewa a waɗannan wurare ne 'yan ta'adda ke karɓar kuɗin haraji tare da tsoratar da al'umma. 'Yan ta'adda na karɓar haraji kan wuraren noma. Bincike ya nuna cewa 'yan bindigar sun kafa sansani a dajin Rugu da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina da kuma dajin Falgore a ƙaramar hukumar Doguwa ta jihar Kano. A waɗannan wurare suna karɓar abin da suka kira harajin gona daga manoma tare da yin barazana ga duk wanda ya ƙi bin umarninsu. Rahoton ya nuna cewa manoman da suka ƙi biyan harajin na fuskantar tsoratarwa, ana lalata amfanin gonakinsu har ma da yi musu barazanar kai hari. Wannan lamari ya tilasta wa manoma da dama barin gonakinsu gaba ɗaya, lamarin da ke barazana ga samar da abinci a yankin da arewacin Najeriya. 'Yan ta'adda na cin karensu babu babbaka. Manoman rake ne suka fi shan wahala a halin yanzu, sai dai manoman masara ma na cikin waɗanda ke fuskantar musgunawar mutanen. Rahotanni sun ce waɗannan dazuzzuka na cikin muhimman yankin samar da abinci tsakanin jihohin Kano da Katsina. Wannan yankin na samar da rake da masara zuwa manyan kasuwanni irin su kasuwar Dawanau a Kano da ake fitarwa ɓangarori da dama na duniya. Duk da kasancewar wuraren bincike da shingayen sojoji da 'yan sanda a titin Falgore, rahoton ya nuna cewa 'yan bindigar na aiki a kilomita 5 kacal daga wuraren shingen tsaron. Wasu mazauna yankunan da manoma sun bayyana halin da ake ciki a matsayin karɓa iko a hankali, inda 'yan bindiga ke kafa dokoki tare da mallakar harkokin tattalin arzikin yau da kullum ba tare da wata turjiya ba. Zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatocin jihohin da abin ya shafa ko kuma hukumomin tsaro ba. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.